Allah sun hanyar kulawa da sallah. Ita kuma sallah abinda take ɗoruwa a kansa shine tsarki. A inda kai tsarki nan kake sallah ko nan kake yada sallar ummu adiyan. A tsora ta akan tsarki tun daga ruwa ta san ruwan da ya kamata a yi ibada da shi, sannan da tsarki na jiki, da tsarki na tufa, da tsarki na muhalli. Inda za a yi sallah an san inda gaɓoɓi 9 suke taɓawa, to a zama wa'annan suna da tsarki. Sannan gangar jikin da tsarki, tufafin da tsarki, tun daga farkon sallah har zuwa sallama ibtida'an wa dawama. To a koya mata ta san wannan. Sannan al'ada ta mata ta san matsayinta, ta san irin shige da ficenta, ta san irin haɗarin da yake cikinta wajen rashin sanin abin da ake ciki. Da yawa mata yanzu in sun zo suna al'ada, idan ta rikice sai ka ji mace ta ce sai da ne wata guda jini bai ɗauke ba. In ka ce mata sallah ba ta ce ai ba na yi, to ga ta faɗi. In aka je lahira kuma mijin yana sane ya bata da wannan, ba zai fita ba, domin ta ga za a kai ta wuta, ce shi ne. In ta kwace shi ne ko shi ɗin ne, to sai a zo da mutum shi kenan magana ta ɓaci. To sai an sanar da ita kwanakin da take yi, in sun cika ta samu karayar al'amura, to ga yadda za ta yi, sai ta ƙara kwana 1. In bai ɗauke ba ta ƙara kwana 1, in bai ɗauke ta ƙara kwana 1, daga 3 ba ta ƙara ba. Sai ta kuma yi wanka ta koma, wannan jinin ya zama na cuta. To ko da wata hailar ta zo haka za ta tsaya, wannan 3 ba za ta ƙara wuce su ba har abada. Sai ta koma ta ci gaba da ibada, wannan kuma ta nemi maganin tsai da shi. Sannan in ta sha wani abu irin kaɗi firin zamani da ake yi, ko za ta ƙayyade iyali ko a sa mata wani ƙarfe jini ya tsinke mata, sai ta ce wa jini ya zo ba za ta yi sallah ba. Ba jini ne yake hana sallah ba, jinin al'ada shi shari'a ta hana sallah ko na biki. Amma jinin da haka koran aka sha wani abu ya zo, wannan cuta ce. Sallah za a ci gaba da yin ta, azumi za a ci gaba da yin sa. In ka gaba a yi wannan mutu ba a da lafiyar da za a iya yin wani abu. Sallah ko ba a da lafiyar, tana da kwanciyar ma dole sai ta yi. In ba ta yi ba sai dai in ba ta cikin hayyacinta, ba ta san me mata sannu ba, to sannan ne ta saraya. Sannan in mace tana cikin al'ada, to sai mun yi koyi da annabi alaihi salam. Domin yahudawa in mace tana al'ada ba a shiga ɗakinta, ba a cin abincinta, yankaminta ake, ana kore ta. Annabi alaihi salam jawo su yake a jika, a ci gaba da mu'amala da su, amma banda auratayya, kuma a ƙara haƙuri da su. Domin lokacin da yake al'ada, wata takan samu ciwon kai, wata takan samu hajijiya, wata takan samu saurin hasala. Don haka a lokacin dukkan mu'amalar da mai gida yake wa iyalinsa ta tausasawa, sai ya ƙara ninkawa a wannan lokacin don ya taushe ta, ya ci gaba da ba ta haƙuri a kirin abin da Allah ya jarrabi 'ya'yan na Hawwa da shi. Wannan haka ake son mai gida ya ƙoƙari ya kiyaye dangane da iyalinsa. To sai a dunkule kuma haƙƙin da shi kuma yake da shi akan